Assalamu alaikum. Ku danna mana alamar subscribing domin samun sababbin videos din mu da zaran mun dora. Domin kuma ƙara ba mu ƙwarin gwiwa, ku danna alamar like, ku yi comment a wannan tasha ta mu ta Adam MD Nishadi. Mun gode. Umar Hashim, bismillah. Da kyau Malam Umar, zauna mu fara. Yi mana addu'a mallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To mallam Umar, wani irin gargadi zaka yi wa masu kallon? Ina yi wa kaina nasiha tare da ku. Duk abin da zamu yi mu ji tsoron Allah kuma mu riƙe amana. Masha Allah mallam, ko zamu san me yasa kake so mu zama masu gaskiya? Ba dan saboda komai ba, sai dan cewa ita gaskiya da amana ayyuka ne waɗanda suka fi soyuwa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To amma Malam Umar, duk mai gaskiya yana da tarin maƙiya, idan su ga yawa za su iya cutar da shi ba? Idan kana da gaskiya, to Allah zai rinka baka kariya a bisa dukkan sharrin masu sharri. To mun gode Malam Umar. Masu kallon mu, mu kama gaskiya komai ɗacinta.